Ku rausaya ku taka aure na so da kauna muna taya ku murna. Zahara wuce amarya ta siya zama ango, Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna. Ku rausaya ku taka aure na so da kauna muna taya ku murna. Zara wuce amarya ta siya zama ango, Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna. Ku rausaya ku taka aure na so da kauna muna taya ku murna. Zara wuce amarya ta siya zama ango, Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna. Na kira ka sarki na Allah kai daya, jalal jalalun Allah shi ba shi da kishiya, kai kaɗai ne jalla sarki mai duniya. Yau dubin salati ga kairar anbiya, dan amina manzo nasiru abin biya. Ahali sahabbai masa su gaba daya, jalal jalal ba da baiwa kwada aidiya. Na wake dai amarya cikin kwabai jikana. Ku rausaya ku taka aure na so da kauna muna taya ku murna. Zara wuce amarya ta siya zama ango, Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna. Amarya ke da ango yau dai ina kiranku, nasiha zana yau kun ji ku buɗe kunnuwanku. Aure na so da kauna ku bani hankulanku, ku zauna banda gaba jama'a suke yabanku. Idan ku kai hakan dai gayyani zan yaba ku, ni ne nake da wage hadi da baitukanku. Aure fa babu wasa ku damke sirrukanku, aure ku kai na kauna Allah ya bar amana. Ku rausaya ku taka aure na so da kauna muna taya ku murna. Zara wuce amarya ta siya zama ango, Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna. Haka uke biyayya burinsa shi mijinki, idan ya dawo kin ji ki dinga yin faɗauki. Sannan kaya mijina ya an kasha da aiki, idan ki kai hakan dai Zahra zai ya baki. Ƙaunar ki za ta ƙaru burinsa shi mijinki. Zahra shawara ce nake ta dai kwa baki, ki ɗau nasiha kin ji relos yake kiranki. Zahra ki biyayya aure ku kai na kauna. Ku rausaya ku taka aure na so da kauna muna taya ku murna. Zara wuce amarya ta siya zama ango, Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna. Gwamma ga nasiha kai ma ina kiranka, nauyin ta kaji ango yana a dai wuyanka. Kulawa za ka bata auren ku yayi albarka, ta siya kaji ango relos yake kiranka. Ka kyautata abunta Zahra uga ta daka, iyaye dai abunta amana sun ka baka. Nasiha ce nake yi ta dai ka ɗauka, Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna. Ku rausaya ku taka aure na so da kauna muna taya ku murna. Zara wuce amarya ta siya zama ango, Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna. Amarya yau bagata tana ta nuna murna, ta sai ishi magashi an wanki na ta murna. Ku yi rawa ku juya ku dinga nuna kauna, ganga nake bugawa gami da baitukana. Du'a'ini nake yi Allah ya bar fa kauna, ku ba mara da kunya ku yi zaman amana. Limi cikin limana don Allah dai a zauna, Zahra kuke da tasiri Allah ya bar fa kauna. Ku rausaya ku taka aure na so da kauna muna taya ku murna. Zara wuce amarya ta siya zama ango, Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna. Aure na so da kauna wallahi na da daɗi, amal suke da an wanki ku yi zaman nishaɗi.
bare rayana bani jerin cikin su dai gwagware domin kwakan kuce dai mai wakar bai da aure ba gorini nake ba ku fahimci zantukana ku rausaya ku taka aure na so da ƙauna muna taya ku murna Zara'u ce amarya ta siya zama ango Allah ya sanya kairi aure ku kai na ƙauna aure sunnar ma'aiki dan Allah dai a zauna tuni nake abunku ku yi zaman amana ku yi halin kanawa halin zaman amana domin faso kanawa akwai faso da gauna sannan suna da kara basu da cin amana hali ya zama zane ku fahimci baitikana shi ne zama na aure an fi san zaman amana fata nake agunku zaman ku yayi suna ku rausaya ku taka aure na so da ƙauna muna taya ku murna Zara'u ce amarya ta siya zama ango Allah ya sanya kairi aure ku kai na ƙauna aure burin masoya ku zaman ku babu keta a kwandare a tashi zaman ku zai nagarta an gwamnatin amarya ka dinga lallaba ta domin kwadai amarya tana fasan ka gata rike ta dai amana kulawa za ka bata zara uga ke gashi ta sai mai nagarta ta sai kayan aure ka auru mai nagarta Allah ya bar ku tare cikin aure na kauna ku rausaya ku taka aure na so da ƙauna muna taya ku murna Zara'u ce amarya ta siya zama ango Allah ya sanya kairi aure ku kai na ƙauna Ganyen amarya ga su suna ta nuna murna iyayen gun amarya yau dai ina kiran ku Zahra'u ta yi aure a yau fa za ta bar ku iyaye dai abun ango su mana ta murna ta sai iyayen aure aure na so da gauna du'a ina ku yau mai ta sai idan amana baban amarya gashi yana ta nuna murna baban amarya gata ummul kairi da murna uwa ta kun amarya Allah ya barki mama barki ce yau bakata tana ta nuna murna Zainab tana ta murna Hadiza ma ta murna Hafsat tana kiranki ke ma ki zo ki taka Nadiya na kiranki aure na so da kauna Nabisa na kiranki ki zo ki nuna murna Zila na kiranki ke ma ki nuna murna Fatima na kiranki Sadiya na kiranki Khadija na ta murna Jamila ta yi murna ina so anti yayyan amarya ga su dan Allah dai a taka a dinga nuna murna baby ina kiranki Zainab na kiranki Na'ima na kiranki Shamsiyya na kiranki Samira zo ki taka Ummi tana ta murna Muni tana ta murna Sha'awa tana ta murna Maryam tana ta murna cikin aure na kauna ina kawaye a zo a taka aure na kauna Maryam tana nan Abu tana nan Ummul kairi ma tana ta murna Ummi tana nan Sista fa kenan tana ta murna Zafa'u gata tana ta murna murna ta aure Aisha gata tana ta murna Nafisa gata tana ta murna Aisha gata tana ta murna Hamsi tana nan aure na kauna Karima gata murna take yi Saratu gata murna ta aure murna suke yi abokanai ma suna ta murna Habibu gashi Shamsiyya na nan Kamili na nan murna suke yi murna ta aure Kanne suna nan Amira na nan
na ta murna aure Khadija murna aure Ummi tana nan aure Ma'aruf yana nan aure Ma'aruf na nan aure Sagir lawan ma aure Kamilu murna aure Sadiqa na nan aure da na ta murna aure ina su Salma aure Fati tana nan aure murna ta aure aure Hadiza gata aure da na ta murna aure dukansu dai dangi kowa na ta murna aure a gausaya aure a hargitsa aure a girgiza aure aure na kauna to kai a'a ayya mana baba a gaba to kai tabar da wasali shi ma na gana ta murna idi zomo na giwa shi ma yana ta murna aminu dan mubi shi ma na ta murna yau zane taka in yi rawa in juya ka kallaba to kai rawa a girgiza ku rausaya ku taka aure na so da ƙauna muna taya ku murna Zara'u ce amarya ta siya zama ango Allah ya sanya kairi aure ku kai na ƙauna a nan wurin nake so zan dai tsaya masoya rayanin railas ni ne tambarin masoya Allah ya kai mu ran suna kin ji dai amarya railas kwaza na dawo idan aka yi gayya a yanzu zana koma garin mu zan bi hanya zahara oke da tasiri Allah ya bar masoya ku kankame juna ku yi zaman masoya na bar ku ni a nan gurin los ina ta murna alhamdulillah ku rausaya ku taka aure na so da ƙauna muna taya ku murna Zara'u ce amarya ta siya zama ango Allah ya sanya kairi aure ku kai na ƙauna ku rausaya ku taka aure na so da kauna muna taya ku murna zahara wuce amarya ta siya zama ango Allah ya sanya kairi aure ku kai na kauna ku rausaya ku taka aure na so da ƙauna muna taya ku murna Zara'u ce amarya ta siya zama ango Allah ya sanya kairi aure ku kai na ƙauna ku rausaya ku taka aure na so da ƙauna muna taya ku murna Zara'u ce amarya ta siya zama ango Allah ya sanya kairi aure ku kai na ƙauna